wallahi idan ta tabbata Imamu Khamene bai rasu ba dabarun yaki ne wannan suka yi to tabbas zan yi wani irin give away da ban taɓa irinsa ba a duniya. Kai ina ga sai na bar kujerun maka dole in bada kyautuka na kujeru a je umara ya haji a ko da ya rasu mu ba za mu yi bakin ciki ba domin san cewa yayi shahada. Ya Allah ka ba wa jamhuriyar musulunci nasara. Ya Allah dakaran Najeriya da ke fada da gaskiya kan yan ta'adda Allah ka ba su nasara kuma kare su. Amin sun mani. Na gaya muku ba a kashe wannan mutumin ba. Ku dai ku jira bayyanarsa. Dan halakka fasa Sharifi jika Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jagoran koli na jamhuriyar musulunci dan waliyin Allah Mujtaba Ali Kamna'i yace ya tura sojoji 60,000 zuwa mashigar Hormuz domin kare iyakoki da kuma ƙasa na jamhuriyar musulunci ta Iran. Wannan ya biyo bayan sanarwa da Trump ya bayar cewa sun turo sojoji domin su buɗe mashigar Hormuz da ƙarfin tsiya ba tare da bin dokoki da sharuɗan da jamhuriyar musulunci ta saka ba, duk da cewa duk duniya an yarda cewa mashigar Hormuz mallakin jamhuriyar musulunci ce. Shin sojojin Trump za su iya samun nasara su buɗe mashigar Hormuz ko kuma za su kawo rayukansu ne wurin sojojin Allah domin a tura su inda ba a dawowa? Muna bibiya za mu ci baka muku zafafan labarai akan wannan lamarin. Ya Allah ka taimaki musulmi da musulunci baki daya. Allah ka kawo mana tsaro a Najeriya. Daga ranar sallah zuwa yau jamhuriyar musulunci ta girgiza duniya da wasu ababen mamaki guda 4. Abu na farko shine yanda jamhuriyar musulunci kowa ya san cewa iya makamanta masu nisan zango wato kamar masu linzami suna iya tafiya kilomita 2000 ne kawai. Sai gashi ta harba makamai har zuwa Indian Ocean wato tekun India wanda daga jamhuriyar musulunci zuwa ta harba shi ya kai kilomita 3,900 da wani abu. Ma'ana kenan tana da makamin mai linzamin da zai iya haura tafiya kilomita 4,000 kenan. Jamhuriyar musulunci za ta iya farmaka Germany, Faransa da wasu bangarori na Ingila daga kasar ta idan ta harba wannan hatsarin makami. Jama'a sai abu na biyu, jamhuriyar musulunci ta haru wani guri da ake kira Demuna. Wannan gurin da ta hara guri ne wanda aka bashi karshen tsaro domin dukkan masana ilimin nukiliya a nan suke a jan boye sa karshen kasa. Kuma jamhuriyar musulunci ta har nan gurin wanda ba a taba tunanin akwai mahaluki wanda ya san cewa wannan masana ilimin nukiliya na kasar Isra'ila suna gurin ba. Sai gashi ta farmake su kuma ta fasa gurin kuma wurin ya tsage ta kashe yawa daga cikin su. Sai abu na uku jamhuriyar musulunci ta fara karɓar kudaden wucewa wato in kai ba takwarta bane sai da ka sai mai da kuɗin China ba da dala ba kuma in ka sai din sai ka biya wani kaso tukuna ka wucewa da haka har an fara biyan ta dala miliyan 2 domin wucewa wannan nuna cewa ita ce super power a duniya. Sai abu na hudu wanda yafi kowanne rikitarwa a yanzu haka jamhuriyar musulunci an kasa gane su wane ne ma suke bada umarnin ƙarshen ƙasa domin duk wanda ke ganin su ana da tunanin cewa lakwalakwa suke kuma sai a ga cewa ana kai wasu hare-hare birnin Tel Aviv hare-haren da jamhuriyar musulunci ba ta baka irin su ba domin hare-haren duk bayan awa daya ake wannan hare-haren duk bayan awa daya. Ga wani bidiyo da wata baturiya da wata mazauniyar kasar Tel Aviv take ta dauka da bakin take cewa yanzu hare-haren da ake yi kamar ruwan sama kowace unguwa ya taba. Ya Allah mu ma a Najeriya ana zanen talakawa ana cutar da mu ya Allah ka dora mu akan waɗannan azzalumai mai daga da su mu kore su ranar zabe da ƙuri'un mu. Allah ka kawo mana waɗanda za su yi mana adalci. Bari mu faɗa muku yadda lamarin Iran a yanzu yake. A yanzu idan kuka nutsu za ku ga falalle yakin da Isra'ila ake. Amma cinikin yakin da Amerika ake yinsa sai ka yi dogon tunani za ka gane abin da nake nufi. Lamarin fa kamar ka je siyan dabba ne a kasuwa. Dabbar ta me shi ne, amma cinikin dabbar da dillalai ake yi. Isra'il fa yanzu ta yi kaɗan ƙasar Iran ta yi magana da ita. Wannan ne ya sa za ka ga yanzu duk wani hukunci da iyayen gidansa ake wato Amerika. Yanke duk wani hukunci na Isra'il da kuma kare kanta yanzu fa dukkan gurungum yana hannun Donald Trump ne. Samson ba a magana da yara idan har iyayensu suna nan. Shi yaro zane shi ake idan ya yi fitina. Allah ya sa mu dace. Hari mafi muni a daren yau. Iran za ta kai hari a daren yau. Wani mummunan hari ta shirya kaiwa mai shirin lalata kayan more rayuwa na ƙasar Isra'il. Ina masu son labarai na, zan ringa rubuta muku labarai. Idan ban kawo labari a TikTok ba, to za ku same shi a page ɗina na Facebook. Zan ɗora muku sunan page ɗin za ku gan shi sai ku je ku ringa samun labarai ana. Bari mu ci gaba da labaranmu. Da kuma abokan ƙawancen Amerika a yankin. A cewar rundunar IRGC. Makamashi wutar lantarki da mai sai fasahar sadarwa da sauran manyan cibiyoyi na ƙasashe masu goyon bayan Isra'il. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin yankin ke ƙara tsananta, a inda ɓangarorin biyu ke kai hare-hare
kan muhimman cibiyoyin juna, musamman a ɓangaren makamashi da tsaro. To yanzu fa za mu zuba ido mu ga wannan harin da me zai zo. Shin zai fi na jiya ne ko yaya? Masu son sanin a ina na samo wannan labaran, na samo su ne a IRGC. Abubuwan da suka faru a satin nan a yaƙi. Ƙasar Rasha ta nemi a hukunta Amerika kan harin da ta kai kan makarantar 'yan mata, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da yawa. Ministan harkokin wajen Iran ya ce suna son koyar da abokan gaba darasi mai tsauri, inda ya ce darasin da za su koyar da su ba zai ƙara bari su yi wani tunani na sake kai wani hari ba. Allahu Akbar. Ƙasar Rasha ta fara baiwa Iran hotunan tauraron ɗan Adam, inda ta haɗa mata hadda fasahar drone domin taimakon yaƙi. A inda jagoran Iran, Mujtaba Khamene ya ce, yanzu ba lokacin zaman lafiya ba ne. Manya a inda ya ƙara jaddada cewa dole ne a kayar da Amerika da ƙasar Isra'il. Donald Trump ya yi barazanar lalata tashoshin wutar lantarki a Iran a cikin awa 48. Idan har ƙasar Iran ba ta buɗe mashigar Hamus ba. Sai dai kuma Iran fa ta yi mummunan gargaɗi cewa duk wani hari da za a kai kan kayan more rayuwarta, to hakan zai janyo mummunan martani kan ƙasar Isra'il. A inda Iran ta ƙara jaddada cewa ya zama dole a hukunta ƙasar Isra'il kan laifukan yaƙi. Sai dai kuma Qatar ta kori jami'an tsaron Iran cikin awa 24. Ƙasar Saudi Arabia ma ta kori jami'an sojin Iran daga ofis ɗin jakadanci. A inda Putin ya ce Rasha aminiya ce mai aminci ga ƙasar Iran. Ƙasar Rasha ta nemi bincike na duniya akan harin da aka kai kan cibiyar nukiliya ta Natanz. A inda Trump ya ce ƙasar Amerika ba ta buƙatar NATO. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud ya ce suna shirye da sasanta da ƙasashen Gulf. Sai dai kuma an zargi wani jirgin mai da biyan dala miliyan 2 domin wucewa ga mashigar Hormuz. Wannan kuɗin fa Iran ya baiwa a zargin da ake yi. To ba komai in ma sun karɓa. A inda ƙasar Rasha ta ce kashe shugabanni a ƙasar Iran ba zai taɓa wucewa haka ba. Sai dai kuma ministan harkokin wajen Rasha ya ce Amerika ta yi kuskuren tunani. A inda take tsammanin wai za ta iya doke ƙasar Iran ta gudu, ya ce lala jiddan illa shagalgal. Ofis ɗin jakadancin Amerika a Iran ya gargaɗi 'yan ƙasarsa da su tattara su bar ƙasar Saudiya. Ƙasar Iran ta kai hari mafi girma kan matatar mai a Haifa. Morgan ya ce Birtaniya ba ta da kariya daga makaman Iran. A inda ƙasar Rasha ta ƙara da cewa rikicin yana gab da ƙara tsananta sosai fa. Sai dai kuma ƙasar Iran ta ce ba ta da wani ƙarin mai da za ta iya fitar da shi kasuwa. Haka muke so ba su wuta. Ƙasar Iran tana tunanin sanya haraji ga jiragen ruwa masu wucewa ta mashigar Hormuz. Ƙasar China tana shirin aika agaji ga ƙasar Iran da kuma wasu ƙasashe na yankin. Trump ya samu rahoto kan sabon jagoran Iran. Amma fa wannan batun yana da rikitarwa kuma har yanzu ba a tabbatar da shi ba. Ƙasar Switzerland ta dakatar da siyar da makamai ga ƙasar Amerika. Ƙasar Sri Lanka ta ware ranar Laraba a matsayin hutun gwamnati, kuma ta yi hakan ne fa domin rage amfani da mai. Wa ya gaya muku Barna Gabas take? Ƙasar Egypt ta rage lokutan aiki. Ita ma ta ce ta yi hakan ne saboda matsalar makamashi. Ƙasar Sri Lanka ta hana jiragen sojin Amerika sauka. Poland ta ce ba za ta tura sojoji ƙasar Iran ba. A inda aka tabbatar da mutuwar Ali Lajani bayan hare-haren Amerika da kuma ƙasar Isra'il. Sai dai kuma ƙasar Iran ta yi barazanar ramuwar gayya kan kashe mata Lajani. Sai dai Trump ya yi tunanin ƙwace iko daga mashigar Hamus zai sa ƙarfi. Ga fili ga mai doki. Ƙasar Rasha ta ce duniya na fuskantar mafi munin rikicin makamashi cikin shekaru 40. Sai dai mun ji wani jami'in soji
na Amerika ya ce ƙasar Iran bata kusa samun nukiliya ba. To haka suka yi da kai tunda tare kuke yawo. Ƙasar Rasha ta zargi Amerika da neman ƙwace arzikin makamashin Iran. Ƙasar Iran ta ce an kai mata hari kan tashan nukiliya. Ƙasar Isra'il ta ce ta kai hari kan babbar cibiyar gas ta Iran, wanda sanadiyar hakan ya sa rikicin ya ƙara tsananta. Har yanzu fa duniya tana kallon yakin na ci gaba da tsananta ba tare da tsayawa ba. Wannan shine abin da ya faru a wannan satin. Wanda ba su samu labari ba sai tsaya su kalli wannan. Duk wanda suke so su ringa kallon labarai na daga TikTok har Facebook, zan sa muku sunan page ɗina na Facebook sai ku je ku bibiya a can. Idan ban kawo labari a nan ba, to tabbas insha Allahu a Facebook zan yi ƙoƙari in ringa kawo muku. Ina yi ma kowa da kowa barka da sallah tare da fatan alkhairi. Putin ya ce ma Isra'il laifinsu ne. Shugaban ƙasar Rasha fa Putin ya bayyana cewa kisan shugabannin Iran zai haifar da manyan sakamako a gare ku daga Iran. Inda ya bayyana cewa irin wannan matakin yana iya ƙara tsanani da rikici a yankin, tare da haifar da illoli masu girma da zaman lafiya ga tsaro, musamman a kan ƙasashen. Putin dai ya kasance mai matuƙar ba da tallafi ga gwamnatin Iran tun farkon fara wannan yakin har izuwa yanzu. Ina mutanen da suke Facebook a cikin followers ɗina, zan ɗora account ɗina saboda zan ringa rubuta labari a nan ina ajiye muku. Idan ban samu damar kawo labari a TikTok ba, to zan mai da shi Facebook. Ga account ɗina nan ku yi following.